da zuwa ko kuma muke barkanku da dawowa kai tsaye wato channel ɗinmu na Kitchen Vibes, kar ku manta ku buɗe mana subscribe ku like kuma ku dropping mana comment. Wannan babban abu ne da ya shafi rayuwa da mutuwa, yayin da Rakiya Musa ta ce abu ne aka mata wanda har ta mutu ba za ta manta ba, ya kamata a kira domin a sulhunta wannan batu ba wai a bar shi ba. Bari mu bar ku ji. A wurin wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani. Amma yanzu kin warke daga abin da yake damun ki? Har in mutu ba zan warke ba. Kun ji da Safiya ta ce har ta mutu ba ta warke ba, yayin da mutane suna cewa Hamisu birekan ne ya yaudare ta. Amma muna kira ga Anta Hadiza ya kamata ta kira mana Hamisu bireka domin a tattauna da shi mu ji shin da gaske ne an yaudaran ko ba a yi yaudaran ba. Kuna tare da Kitchen Vibes, kar ku manta ku subscribe ku comment ku kuma like wannan bidiyon. Shin ya kamata Anta Hadiza ta kira Hamisu bireka ko bai kamata ba? Mun gode. An ce ka taɓa cewa kana so na. Na fa sani kawai ka faɗi gaskiya. A'a kuma ko za a iya taimakawa. Kin sani kuma kika ce an